An yi wani mutum a wani ɗan ƙauye, yana da mata da ‘ya'ya. Ana nan sai ɗaya daga cikin matansa ta haihu, ta kuma haifa masa kyakkyawar yarinya. Bayan kwana 7 a bisa al'ada, sai ya raɗa mata suna Kwambal. Kwanci tashi, yarinyar nan tana girma, kyanta yana ta ƙara bayyana, har ya kasance duk garin ba mai kyanta. A lokacin da ta isa aure, sai mutane daga ko'ina suka fara tururuwa suna zuwa neman aurenta. Wancan ya zo, wannan ya zo, amma kuma duk ta ki amincewa da kowannensu. Haka dai manema suka yi ta fama, amma babu wanda ya yi nasara domin samunta. Kwatsam, ana nan sai wani yayanta, wanda suke ‘yan tiraka, wato mahaifinsu ɗaya, uwa ce kawai suka bambanta, mai suna Dawi, ya ce shi kuma ya ji ya gani zai aure ta. Nan fa ake yinta. Da Kwambal ta ji niyyarsa, sai ta ki amincewa, ta ce ta yaya za a yi ta auri wanda suke uba ɗaya da shi, ba ma ‘yan uwa ba. Shi ko Dawi bai ma san tana yi ba. Dama akwai wata baiwa da yake ɗauke da ita. Wata rana sai ya ɗauke ta a kan raƙumi, suka tafi cikin wani ƙurƙurumin daji. Ihun ka banza, barin ka banza, inda babu gida gaba, babu gida baya. Dawi dai ya kai ta dajin nan ne domin ya nuna mata hatsabibancinsa, wataƙila ko ta ji tsoro ta aure shi. Da fari suna isa, sai ya rikida ya zama wani katafaren baƙin maciji mai gemu da jajayen idanu, gashi ɗauke da ‘yan kunne. Sai ya fasa kai, ya yi kururuwa, ya nuna mata jajayen idanunsa kaman garwashi. A cikin wannan yanayin sai Dawo ya ce mata ta amince za ta aure shi, ko kuma ya cinye ta. Ita kuwa gabanta ko faɗuwa bai yi ba, sai ta ƙeƙashe ƙasa, ta ki amincewa da abin da yake nufi. Da ya ga haka, sai ya zama wani babban dodo mai haƙora gatso-gatso, ga ƙumbuna masu tsawo, ga kaifi, ga kofato a ƙafafuwansa. Yana cikin halin haka, sai ya sake ce mata ta yarda da za ta aure shi, ko kuma a baki ranta. Ita kuma ko ta yi gezai, ta sake kafewa, ta ki amincewa da abin da yake nufi. Haka dai ya rinka rikida, yana fito mata a kamanni da halittu daban-daban masu ban tsoro, amma dai ta ƙi yarda, har dai ya gaji ya haƙura. To daga nan sai ya sanar mata da aniyarsa ta komawa gida ba tare da ita ba, wato zai tafi ya barta a cikin wannan dokar daji, tunda dai ta ki amincewa da abin da yake so. Yana gama gaya mata, sai ya kwantar da raƙuminsa, ya ɗare, ya karya akalar raƙumin, ya kama ya hau, ya fara tafiya. Ganin cewa ya barta, sai ta gyara muryarta lallausa mai daɗin sauti da ratsa zuciya, ta kama waƙa tana cewa, Da'u ɗan uwana, ɗora ni akan raƙumi. Da ya ji wannan waƙa, sai ya mayar da waƙan yana cewa, ki amince ni mijinki ne, in ɗora ki akan raƙumi. Sai ta mar masa a cikin wannan baiti tana cewa, ba na iya faɗa, kai dai ka ɗora ni akan raƙumi. Duk da waƙoƙin da suke yi bai tsaya ba, ita kuwa ta rinƙa bin sa tana yi masa waƙa da magiya, ko ya ɗauke ta ya kai ta gida. Amma sai ya ƙi, ya yi tafiyarsa shi kaɗai. Da ta gaji, sai ta zauna a gindin wata bishiya tana ta faman kuka. Can sai wani dodo ya ɓullo mata, tana ganin dodon, sai ta razana, ta yunƙura za ta tashi ta gudu.
Da dodon ya ga haka sai ya buɗe bakinsa mai feshin wuta da hayaƙi ya ce mata, idan kika gudu zan cinye ki yanzu yanzun nan. Tana jin haka sai ta tsaya cak. Da dodo ya ga kyawunta sai ya ce mata, idan har kin amince za ki aure ni, zan kai ki gidanku, amma idan kika ƙi zan cinye ki. Da ta gaba mafita sai ta yarda ta aure shi. Suka tafi gidan dodo, ta dangana ta zauna da shi. Suna nan har dodo ya tambayi irin abincin da take ci, sai ta ce ba ta cin komai sai nama. Duk yayin da ya fita farauta sai ya kaso namun daji ya kawo mata nama da yawa. Duk dare 'ya'yan dodon sai su fara cewa suna jin warin mutum kuma suna so su ci naman mutum. Ita tana can inda babansu ya ɓoye ta. Da zaran ta ji irin wannan magana ta 'ya'yan dodo, sai ta wurga musu irin naman da ubansu ya kawo, sai su ɗauka su tafi. Kullum haka take fama da su. A can gidansu Kwambal kuwa baƙin cikin duniya ya dami mahaifanta, kuma tuni ta shiga cigiya. Har wata rana ta haɗu da wata tantabara. Baicin sun gaisa da tantabarar, sai ta tambaye ta ko ta ga 'yarta Kwambal. Da tantabara ta ji wannan tambaya sai ta kada fuffuke, ta dubi gyatumar Kwambal, ta kada baki ta ce, na ganta, amma tana gidan dodo suna zama namiji da mata. Jin wannan labari ya ƙara tayar da hankalin uwar Kwambal. Nan take ta ɓarke da kuka. Can dai ta daina kukan, ta share hawayenta, ta dubi tantabara ta ce da ita, to don Allah, akwai yadda za a yi a kubutar da ita? Tantabara ta ce, akwai wata dabara. Tunda dai dodon yana da gashi, a aikawa Kwambal cewa ta gyara masa, ta ce kuma za ta yi masa kitso a gindin kuka. A cikin ƙagara uwar Kwambal ta ce, to daga nan fa? Sai tantabara ta ci gaba da bayani, inda ta yi ƙananan kitso sai ta nuna masa. Daga nan sai ta ɗebi gashinsa ta ɗaure shi a jikin kuka. Idan ta ɗaure shi tamau, sai ta tashi ta kama hanyar gari ta gudu. Da mahaifiyar Kwambal ta ji wannan shawara sai ta ji daɗi. Ta yi wa tantabara alƙawari idan 'yarta ta kuɓuta za ta ba ta tukuici mai yawa. Sai tantabara ta tashi sama, ta kama hanya har gidan dodo. Ta sauka akan ɗakin Kwambal, ta fara waƙa tana kiran sunan Kwambal tana cewa, kin yi tagumi 'yar auta, ki daina kuka 'yar autar iya. Idan ya dawo 'yar auta, ki kai shi gindin kuka 'yar auta. Ki masa kitso 'yar auta, ki kitsa ƙanana 'yar auta. Ki nuna masa ke 'yar auta, ki ɗebi mai yawa 'yar auta. Ki ɗaura a jikin bishiya 'yar auta, in ya ɗauro ki kama hanyar gida 'yar auta. Ta riƙa maimaita wannan waƙa har Kwambar. Ta rinka maimaita wannan waƙa har Kwambal ta fara jin waƙa sai ta fita. Ta saurari waƙar tantabara da kyau, sai ta fahimci bayanin tantabara. Washe gari da dodo ya zo ɗakinta, sai ta ce za ta yi masa kitso, amma a gindin kuka. Nan take sai dodo ya yarda ya fara jin daɗi matarsa za ta yi masa kitso.
suka tafi gindin bishiyar kukan nan ta fara yi masa kitso kamar yadda aka karanta mata. Idan ta kitsa ɗan siriri sai ta nuna masa, sai ya ji daɗi. Idan ta ɗebi mai yawa daga cikin gashin sai ta ɗaure a jikin bishiyar. Haka na ta yi har ta gama. Da ta ga daɗin kitso ya sa ya fara gyangyaɗi, sai ta yi sanda ta janye jikinta ta fara gudu, ta kama hanyar gida. Da ya farka sai ya hangi matarsa tana ta tiƙa gudu. Idan ya yunƙura zai tashi sai ya ji kansa ya ɗaure a jikin bishiya. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya kuɓuce, amma abu ya gagara. Ita kuwa Kwambal tana ta sheƙa gudu, ba ta tsaya ko ina ba har ta isa gida. Hakana ta bar Dodo a gindin bishiyar kuka yana ta faman birgima. Ƙurungus